Mutane sun kasa dacewa abin zai yi, wasu ma har suna cewa wannan ai hauka ce. A wannan ƙauyen ba za mu iya mota ba. A gare su suna tunanin cewa mutane za su iya kera motoci daga sama suka fito, ko kuma baƙi ne daga wata uwa duniyar. Abu ne wanda suka kasa yarda da shi. Babban hanyar sufuri a wannan ƙauyen mutane suna amfani da su kamar kekuna da kuma jakuna, amma a wannan lokaci ina son a wannan ƙauyen su kuma amfani da motoci domin ɗaukar kayayyakin amfanin gonarsu na yau da kullum. A raina na ayyana cewa zan kera mota, kuma zan yi haka ne saboda bani da halin iya sayan mota. Idan wannan ne karan farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following din mu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. A dai cikin wannan ɗan ƙaramin gida da kuke gani a wani ƙauye mai nisa a ƙasar Uganda aka samu wani matashi mai suna Alex, kuma labarinsa ɗaya ne daga cikin labarin da musamman da muke so mu ji. Ya ce sunana Bule Alex. Ya ce ni manomi ne, haka kuma ina son in zama injiniya, amma a karatuna ban iya cimma burina ba. Sai na fara wani ƙaramin aikin ƙirƙira irin wannan. Ya ɗauki ni lokaci mai tsawo. Da fari akwai buƙatar samun dukkanin abubuwan da kake buƙata, kuma sun suma ba su da sauƙin samu, inda wasu za a iya samun su a wannan ƙauyen kamar su katako da sauransu. A ba waɗannan sassan ƙarafen sai dai ka shiga cikin birni, a can ne za ka nemo su. A baya na yi aiki tukuru, kasancewa yadda na zage sai na ƙirƙiri mota ne, yasa na kama noma. Nakan noma rogo na kuma gino shi da kuma sayar da shi, sai ya samu kuɗi yan kaɗan da daina sayayyar kayayyakin da nake buƙata. Bayan da na tattara dukkanin kayan da nake buƙata, sannan sai na yi zane, wanda shine ainihin hoton motar, sannan na fara kera ta. Akwai buƙatar faɗaɗa tunani ga musamman wanda zai yi wannan aiki. Shin a wannan aikin na motar ta yaya mutum zai fara shi ma? Ta yaya za a saka injin? Ta haka dai na fara amfani da wasu kaya domin samun nasarar aikin. A nan take muka fara aikin ta hanyar yankewa da kuma jonawa. Na samu injin motar ne a wajen bakanike, saboda ba zan iya kirkirar nawa ba, amma kuma na ina adana sai na yi mota. Na ce masu ba zan yi amfani da waɗannan manyan kayan aikin ba, ina son wannan kalar wannan mashin din domin yin aiki na da injimin sa. Da muka yi magana da su kuma suka amince, sai suka samu mana injin wanda an yi amfani da shi a wani mashin, amma ba sosai ba. Duk a wannan aikin abin da ya fi burge ni shine sanya stari a wannan motar da kuke gani. Duk lokacin da ka juya wannan gefen sai su ma starin su juya a tare. Abin gwanin ban sha'awa kuma yana ba da citta. Haka zalika idan ka juya hagu su ma sai su juya a kamar da kuke gani. Kana da cikakken iko a lokacin da kake tuka motar ka kuma juya dama ka kuma juya hagu. Su ma tayin su ma sai su juya kamar da kake so. Wannan shine abin da ya fi burge ni a lamarin duka wannan motar da keda. Da fari mun fara amfani da tayoyin katako ne, sai muka gwada yin ƙanana domin ba za mu iya amfani da waɗannan manyan tayoyin ba. Akwai wasu abubuwan da za ka nema ka saka amma kuma su kasa aiki, ka sake gwadawa har Allah ya sa a dace. Wasu lokutan kana buƙatar ƙarin ilimi ka faɗaɗa shi kafin a cimma nasara akan abin da aka saka a gaba. Haka dai muka ci gaba da ingantawa, inda muka kwasa kusan shekaru 2 muna wannan aikin kafin daga bisani aka gano bakin sa. A rana farko zan fara tuka wannan motar dai na yi farin ciki sosai, ina tuki ina dariya kasancewar wannan shine aiki na farko da na fara yi. Domin ko ta hanyar wannan fasahar zaka iya zuwa inda kake so cikin ƙanƙanin lokaci. Idan lokacin damuna yayi ba za ku iya sauka cikin sauki ba saboda kafafun hudu ne motar take da shi, amma kuma idan damuna ta wuce ana samun sauki. A duk lokacin safiya ta waye na kalli wannan gefen sai na ji wani daɗi a raina kasancewar wannan mota ta ce. Burina a nan gaba shine in samu makaranta kuma in samu masana'antar ƙera motoci ke da za mu inganta rayuwarmu da kuma kallon kowane ɗan adam ya hau mota ya tuka a Uganda domin tafiye-tafiye a ko'ina ake so da kuma ɗaukar sufurin kayayyakin yau da kullum. Mun gode da lokacinku.